رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. amma ga shi na an tashi an sace ka da wuya na hada kuma kai na ina sha wahala. na hada kudin abin nan amma a tashi a sace mu. Assalamu alaikum. Ana ji haushi sosai da sosai wallahi. Ne ke tabar ku ko da ke bari mu Bukata ce muka zo da ita. Ba za mu akwai ba ma. Kawai a kashe shi. Wa kulle masa. kashe shi zai. Kashe shi za a yi kawai. Kishiyar ma kun ku ce mahaifiyar ku ce ta tsangoma muku kuke so a fitar da ita daga gidan. Wanda ne ya kama? To bari mu karba ne. Ran mu bukatan ma a kashe shi. To. Nagi sai akuya a sace. Har Daga gidanku ne na kasuwa ya tsangome ku kuke so a kawo muku da shi. wannan Budurwar ɗayan ku ce ba ta san shi kuke so a karkata muku da hankalinta. akai makalla mun ba yan soyayya bane ba wannan bane. Da me ke tabar ku? Akuya ta ce na haɗa kuɗi aka sace mu. Da kai da Da mutanke. ƙyar da makyarkyata na haɗa na saye ta aka sace mana. Akuya ta. Haba, shi yasa da na zana sai in ga kofato. Ko bato. Ba gashi ba.